Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhati buɗan komai dan isar Fadima shewa Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhati buɗan komai dan isar Fadima Anta Allahu Rabbil wara sarki na guda wahidi kai ne kai sama kai ƙasa da halittu wanda ba adadi kai ke taimakon mai rauni yarda na yau yabon Ahmadi jikan annabi mai ɗauke da sirrin sayyada Fadima اللهم صل على عين الذات اسم العظيم هو محمد المصطفى محبوب الله سيد الأنام تابعي وصحابه وشريفي سبل بدر التمام da waliyai za su gaba daya kogin sansina tsunduma Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhati buɗan komai dan isar Fadima ya ummul Hasan wal Husaini son kifa ya cikan zuciya farin ciki mai faranta ruhi na sake a kasidiya ya ummu abiha danki nake bege a yau sidiya yarda ki bani sirri yamo ki yarda na ringa ganin ki ma jawharatul kamal da kace maula shakkace janina da mai zikirin an fasa shaka jiyali na sa a abayatina shaka barhama gausil azim kai ne kurratul ainina murabbi shayhana na'ibi nasir dan gidan Fadima shehu Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shehu bul futuhat buɗan komai dan isar Fadima ina ku yan futuhiya ku fito yau zan yabo Ahmadi zo ku raka ni in nemo izini gun ainin Ahmadi shehi mai farar sutura mai koren mayafi sayyadi da yamun annabi yayi mun nan yakini ba na tantama ya shaka Ahmadu ne yarwa assalamu alaika ya jarimi amsan sallama a gidan ku yarda na zan mutu hadimi na zo ni da duka yan uwa futuhawa mun rungumi kaunar ka da yabon ka kai izini mu kara yaɗa su ma Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhati buɗan komai dan isar Fadima namiji yau namiji a gobe da jibi da gajaban fargaba wannan zamani naka ne ba inda ba a san ka ba gari gari lugu da sako ba inda ba a ji ka ba don ko cikin mazaje na daban ne kai jinin Fadima sharifin asali authentic ne maula ya fito hati yana cikin dammun nubuwa maulana kuma garanti wanda ya so shi ya so ma'aiki annabu mai kin sifati wanda ya ki shi ya taro maci kai sai ya ki annabu ma shehu Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shehu bul futuhat buɗan komai dan isar Fadima hasken sayyada da sirrinta yana a jikinka da jininta ma ta yaya za a ce a cikin insu akwai wanda bai son ka ba duk maƙiyinka bai son ka ba karshe zai wulaƙanta ma dan yaƙi hakikar sayyidina Ahmadu ma
Senegal a ya sayyadi ga ka ayarwa hasken ka ne ya game duniya Ahmadi duk wani jarumi cikin Allah kai ke bashi mamadadi dan kai ne kawai kai ne na yi shiru ma kurmin baki kake mai wayar ganewa ya lamarin gani alifu ba a san bayan ka ba daga ba sai dai a ga sifar ka ne ko da yake hakikar ruhin Fadima ce ku yi tunani hakikar Fadima ma'aiki jinin ta da jikin shema Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhati buɗan komai isar Fadima Sheka Barhama na ji da kai amuri dai na san baya kai Izzil Abdu Izzu Maliki Barhama ya zama kai wa mai yahibbani wa mai yarani duk Barhama ya baka kai har sirrin hadara biyar kai ke dauke da nasu toma ya fituhil akbar fadahinka nake so fati wani makamu ka bude mun abin da ya rufe da wanda nuhu ya shige mu ka aramar himmar ka komai zanye da kanka ka zo ka mun karka bari basira ta kare mun dan son ka da Fadima Shehu Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni Shehu Abul Futuhat buɗan komai dai isar Fadima sai da Sunusi ya faɗa mu kai ka kayin naɗin rawani to ni ma ka bani kambo ka naɗa ni daga da haska ni ban sirri na soyayyar annabi fili da ma baɗini shehu ka ƙara mun sutura ka ta bani abin hidimar kuma ya sirrin ma'aiki abul fatahi ahmadu 53 ko a ina nake zan daga sauti ne be kamar kendiri sai ka kama hannu na kai na sani ko a ran hashari yarda da san da nake yi ma ka kai na gada haka kan kama Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni shewa bul futuhat buɗan komai dan isar Fadima Allah dan jinin Fadima da ke a jikin futuhatina mun dafa kamun jalabi kamun tarki a yaran bana kar ka bari a cutar da ni dan kadarin na yan motana Shaka Tijjani da Harazimi da Shehu Atiku da na Salgawa sunana Hussein Usman ko kaka ce na fituhi ne halifan Alhaji Awwalu Umar na Kano dan gahu na ni sai na gaida kai sarki sha'irai na jihar Zamfara ne Sidi Sunusi jikan Sharif Usman mai da la'ilu Shehu Ahmadiyar wa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni Shehu Abul Futuhat buɗan komai don isar Fadima abinda wanda kake ilahi na roƙo ka ƙara shi ma kai ita yi karkar tsaya iya ƙadarin buwayar kama kun sanadin halitta ka kaf annabi sayyidil kauni ma wato salati nake nufi da sahaba auliya da zuri'ar sama
Shehu Ahmad yarwa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni. Shehu Abul Futuhat buɗan komai don isar Fadima. Ahmad yarwa sirrin nabi dan Allah ka yarda da ni. Shehu Abul Futuhat buɗan komai don isar Fadima. Shehu Abul Futuhat buɗan komai don isar Fadima.